da ranka daɗe zaben shugabanni na gari duk shine mafita akan wannan al'amuran da ake ciki gaba ɗaya. Shine kuma sannan kira ga mutane waɗanda suke nagari mu yi ƙoƙari mu shiga siyasan nan. Mu yi ƙoƙari mu shiga siyasan nan domin ba koyaushe ba ne za ka yi ta cewa ai wane ya yi kaza wane ya yi kaza wane ya yi kaza, idan baka ciki wani irin gyara za ka iya yi. Ka shiga ka gani ka tsawatar ka gyara sai al'umma ta samu ci gaba. Kayan ka daɗe wasu suna ganin kamar su mutuncinsu idan suka shiga siyasa nan za a iya zuban musu da mutunci, don haka sun gwammace su koma gefe ba za su shigo wannan harkar saboda aka gan ka ba mai nagarta ne, akasari siyasa in ka je ba za ma su yadda ka zo har su yadda su ja ka a jiki ba. So wani irin mutunci kake da shi idan har wani wanda ba shi da ilimi bai san abin da yake yi ba ya zo yana gana muku azaba kuna zaune ka ringa cewa kana da mutunci? Wani mutunci kake da shi? Ka zauna a afka ma a cikin gidanka, a cin ma a cikin gidanka, a kame ka gaba ɗaya shine mutunci? Yanzu dai kaga abin da yake faruwa a kan zancen harkar tsaro. Mutane har gidansu ake bin su ake kashewa. Wani irin bala'i ne irin wannan? Kuma sannan a ce muna da shugabanni, kuma shugabannin nan ana cewa na arewa su ne ma duk suke kama ma da madafan iko na tsaro. Me suka yi mana? Babu. Ya kamata mu shiga mu gani mu kare mutuncinmu, shine abin da yake muhimmi a gare mu, kuma shine jihadi. To alhamdulillah mai sauraro, ba dan abin da za a faɗa ya ƙare ba, lokaci ne abokin aiki ya cin mana. Mun tattauna da Alhaji Kabiru Muhammad Adamu, matawallan Tofa, wanda ya taɓa zama manajan banki na